Ana fargabar mutum 20 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a Rivers. An mayar da tsohon minista a Gulloye a gidan yari. An cire wani DPO sakamakon kulle lauya a Lagos. Fiye da 'yan cirani 6,000 sun mutu a ƙoƙarin tsallakawa Spain ta ruwa a 2023. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar tawagar Super Eagles ta tafi ƙasar Ivory Coast domin wakiltar Najeriya a gasar AFCON. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.paramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Aƙalla mutum 20 ake fargabar sun mutu a wani hatsarin kwale-kwale da ya faru a kogin Andoni a cikin ƙaramar hukumar Andoni ta jihar Rivers. Wata sanarwa da shugaban karamar hukumar Andoni Eristos Awotu ya fitar ce ta bayyana haka, har ma a ciki ya nuna kaduwarsa game da faruwar lamarin. Mummunan hatsarin wanda ya faru ranar Talata da dare an ce ya ritsa da kwale-kwalen fasinjoji guda biyu da ke kan hanyar su ta zuwa Boni. Eristos Awotu ya bayyana kokarin karamar hukumar tasa na ceto masu sauran kwana da kula da waɗanda suka ji raunuka da kuma gano gawawwakin mamatan da suka riga mu gidan gaskiya. A Najeriya hatsarin jiragen kwale-kwale abu ne da ya zama ruwan dare musamman a yankunan da ke amfani da koguna wajen sufuri. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarnin mayar da tsohon ministan wutar lantarki da karafa Olu Ogunleye a gidan yari na Kuje har sai ya kammala cika sharuɗan beli. Hukumar EFCC ce ta gurfanar da Ogunleye a gaban kuliya bisa zargin almundahanar dala biliyan 6 na kwangilar aikin samar da wutar lantarki ta Mambila. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da tsohon ministan a gaban Donostos Okorowo a ranar Laraba inda ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. A ranar 13 ga watan Disamban 2023, EFCC ta bayyana neman Ogunleye kan zargin almundahana, inda daga baya an bayyana cewa ya mika kansa ga hukumar domin bincike. Matsalar Ogunleye ta fara ne bayan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kalubalance shi da ya shaidawa 'yan Najeriya inda ya samu ikon bayar da kwangila ta dala biliyan 6 ga kamfanin Sunrise na aikin samar da wutar lantarki na Mambila a 2023. An cire wani DPO na ofis ɗin Gawon Estate a jihar Lagos bisa zargin kulle wani lauya da ya zo kan maganar wani da yake karewa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Lagos SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da korar DPO ɗin a wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. A cewar Hundeyin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos Adegoke Fayode ya bayar da umarnin cire jami'in DPO din nan take. Ya ce hakan ya biyo bayan kammala bincike kan zargin da ake yi wa DPO din, kamar yadda aka buga a kafafen yada labarai a ranar 4 ga watan Janairu. Tun da farko kwamishinan 'yan sandan ya bada umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Haka zalika Fayode ya umarci OC Legal na rundunar da ya fara ɗaukar mataki don tuntuɓar ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Lagos don ba da damar tattaunawa da nufin ɗaukar mataki. To a ƙasashen ƙetare kuma aƙalla 'yan cirani 6,618 suka rasa rayukansu cikin shekarar da ta gabata a ƙoƙarinsu na tsallakawa Spain ta ruwa, adadin da ke nuna mutuwar mutum 18 a kowace rana. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin 'yan cirani ta Spain ta ce alƙaluman 'yan ciranin da suka mutu a 2023 ya ninka sau 3 idan an kwatanta da alƙaluman waɗanda suka mutu a shekarar 2022 na mutum 2,390, lamarin da ya kira mai matuƙar tayar da hankali. A cewar Halina Meloni,
A cewar Helena Meloni, babbar mai kula da shirye-shiryen kungiyar ta Walking Borders, yayin jawabin ta gaban taron manema labarai ta ce alƙaluman shi ke matsayin adadi mafi yawa tun bayan farko ayyukanta a shekarar 2007. Mrs. Heleni ta ce adadin na mutum 6,618 ya kunshi ƙananan yara 384 waɗanda ko dai suka mutu ko kuma suka ɓace ta a hanyar ta shiga Spain daga tekun Mediterranean. Alƙaluman Walking Borders sun nuna cewa a duk mace-mace da kuma ɓacewar da ta faru a kan hanyar ta shiga Spain, galibi ya fi faruwa a gabar ta Atlantic da ke ratsa tsibirin Canary daga matafiyan da ke ratsuwa ta Afirka, inda mutane 6,007 suka mutu a bara. Bayan tsaurara matakan shige da fice ta ruwa tsakanin ƙasashen da ke da gaba a tekun Mediterranean, hanya ɗaya ta iya zuwa Turai ita ce ta tsibirin Canary, wadda galibin masu son tserewa yunwa ko tashe-tashen hankula daga Afirka ke amfani da ita. To yanzu kuma sai fagen wasanni. Tawagar 'yan wasan kungiyar Super Eagles ta Najeriya sun lula zuwa kasar Ivory Coast domin wakiltar Najeriya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka AFCON a yau Laraba. Kafin tashin 'yan wasan a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke birnin Lagos, gwamnatin jihar ta shirya wa 'yan wasan liyafar cin abinci. Kazalika gwamnan jihar ta Lagos ya yi fatan nasara ga tawagar Super Eagles a yayin da take shirin tafiya Cote d'Ivoire domin buga gasar kofin Afirka na 2023. Gwamnan ya yi fatan nasara ne yayin da suke cin abinci tare da 'yan wasan Najeriya da kuma jami'an NFF a Lagos. Ya yi fatan haɗin kai da juriya har a kai ga nasara a wannan tafiya da za su yi. To duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai kwakwalwa Nura Muhammad da ma daukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashir Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.